Assalamu alaikum, wannan bidiyon zan yi shi ne domin masu Binance wanda suke amfani da Binance. Da farko zaka shiga Binance ɗinka gatuna, idan ka shiga zaka jira ta buɗe ma. Yawa idan Binance ɗinka ta buɗe ma nan abinda zaka yi next shine kana so ka ga dots ɗinka, zaka shiga wannan wallet kenan, zaka taba wallet zaka shiga ta. Idan ka shiga wallet zai kawo ma nan, idan ya kawo ma nan abinda zaka yi ka tabbata ka taba wannan spot, ka mai da shi spot, zai koma spot. So a nan spot anan zaka ga dots ɗinka gashi nan, idan ma baka gani ba zaka taba wannan dan cycle ɗin safa ɗin nan, zaka yi searching dots ɗinka. Kana searching dots ɗinka zai fito, ka gan shi. So in ka tabbatar yana kan spot ɗinka an tura ma abinda zaka yi next, kana son ka je ka sai da kayanka, zaka shiga trade gashi nan, zaka danna nan trade, zaka shiga trade. Yawa idan ka shiga trade abinda zaka yi na farko ka tabbata nan saman nan gashi nan inda yake wajen not/USDT din nan ka taba shi. Idan ka taba shi zai nemo ma haka, sai kai searching, a wajen search din nan sai ka sa docs. To kun gani ya nuna mana no record found, ma'ana ba a fara trading ɗinsa ba. So kun gani no trade found, ba a fara trading ɗinsa ba, amma da an fara trade ɗinsa za ku ga ya nuna. Yawa ana fara trading za ku ga ya nuna. So tunda yanzu bai nuna mana ba za mu ci gaba da example. Za ka koma gashi nan, sai abu na biyu, abu na farko dai bayan nan ka mai da shi dot/USDT, sai abu na biyu abinda za ka shi ne gashi nan ka tabbata ka taba shi ya koma sell, abu na biyu kenan. Yawa bayan ka taba shi ya koma sell, abu na uku da za ka shi ne nan wajen limit din nan, shi ma ka zo ka taba shi. Idan ka taba shi ka tabbata ka mai da shi kan nan kan market, sai ka taba shi ya koma market. Kun gani abu na uku kuma da za ka shi ne a nan wajen, a nan za ka rubuta ne na nawa za ka siya, amount na nawa za ka siya. Misali zan siya da guda 35,000, a nan za rubuta misali nake. So idan kuma duka zan siyar, zan zo nan wannan dan wajen nan zan taba, zan ja shi. Kun gani ya nuna min 100% idan duka zan siyar kenan. Idan 50% zan siyar, zan dawo da shi baya gashi nan haka, ko percentage nawa haka zaka rubuta. So idan ka gama the next thing abinda zaka shi ne sell, shikenan sai ka siyar da kayanka. To after ka yi selling din kayanka an baka USDT ɗinka, sai ka ƙara komawa wallet. Zaka koma wallet, idan ka koma wallet anan za ku ga sun dauki wannan dots sun ba ku USDT, ya zama USDT. So abin da zaka idan nan wajen ya koma ma USDT gashi nan, idan ya koma ma USDT, sorry, idan ya koma ma nan ya koma USDT sun kwashe wannan dots din. The next thing da zaka shi ne kana so ka tura wani kuɗin ka ne ko USDT ɗinka, abin da zaka shi ne zaka dawo nan ka danna wannan transfer din. Bayan sun sama USDT ɗinka, idan ka danna wannan transfer din zai kai kana, abin da zaka ka tabbata nan wajen spot yana sama, pounding yana ƙasa, ma'ana zaka kwashe kuɗin ka daga spot kenan zaka mai da shi pounding. To idan ka tabbatar yana haka, to in baya haka dai ka mai da shi support sama kasa ya koma pounding. Nan kuma nan wajen zaka gan shi, wataƙila zaka iya ganin sa akan BTC ko kuma wani coin din haka, abinda zaka yi in ba akan USDT yake ba zaka danna shi. Idan ka danna zai kawo ka nan, idan ya kawo ka zaka yi searching. Yawa idan ya kawo ka zaka yi searching, sai ka yi searching USDT zai nuno ma, sai ka tabbata. Kun gani nan wajen ku tabbata yana kan USDT, nan kuma amount ne zaka rubuta iya adadin abin da kake so. In gaba ɗaya zaka tura sai ka taba max, sai ka taba max, sai ka zo nan kawai sai kai confirm. To idan ka taba confirm za su kwashe daga kan spot, za su mai da shi kan funding, ma'ana daga funding zaka iya turawa wanda zaka tura ba, sai ka koma baya ka mai da ita funding, za ku ga sun kwashe ta daga nan. So abinda zaka yi next sai ka taba nan, sai ka koma funding. Idan ka shiga funding a can zaka ga USDT ɗinka, kana shiga funding a nan zaka ga USDT ɗinka sun sama USDT ɗinka, sun kwaso ta daga kan spot sun dama da ita nan. Abinda zaka tunda wani zaka tura next, zaka taba nan ce Binance Pay, zaka tambayi wanda zai turo maka ce daga Binance zaka tura mai, ya tura ma da Binance ID ɗinka, Binance ID ɗinsa ko UID ko wani abu haka, sai ka danna nan send, tunda tura zaka yi sai ka danna wannan send din. So abin da yasa muka ce a shiga Binance Pay yafi sauki ne saboda ba charges ko dala ɗaya ba za su dauka ma ba. So zaka taba nan, idan email ne mutum ya turo ma anan zaka rubuta email ɗinsa, idan phone number ce anan ne, idan Binance ID ne in UID ya turo ma zaka fara taba nan ka mai da shi kan UID. Kun gani anan sai ka sa UID ɗinsa, nan wajen sai ka rubuta UID ɗinsa. So idan ka rubuta UID ɗinsa sai kai continue, za ka je za su tura ma code ɗin da za su tura ma OTP ɗinka ka sa, shikenan ka tura mutum. In email ne kuma gashi nan email ko phone number sai ka taba, sai ka sa email ɗin mutum a nan wajen, a nan kenan. In ka sa email ɗin mutum a nan kawai sai kai mai send direct, mutum zai receive ɗin kayansa. Yawwa idan kuma turu wannan zaka tura mai ta wallet address, sai ka koma ta wallet address zaka tura mutum. Idan ka dawo nan ne yau kan ka shiga Binance Pay nan, sai ka shiga withdraw, nan zaka shiga sai ka taba. Idan ya kawo ka sai ka taba USDT ko kai sace da USDT tunda ita zaka tura. In ya kawo ka nan sai ka rubuta send via crypto, tunda ta wannan zaka tura ta wallet address ba ta ID ba. In kuma ta ID ne gashi nan, ba sai ka bi wancan hanyar ba, zaka iya bi ta nan direct ka tura mutum ta ID, sai ka danna send via crypto. Mun dai wancan hanyar kun gani tunda zaka tura mutum. In ta ID ne kuma gashi nan. Idan ta wallet address ne gashi nan, sai ka rubuta wallet address din mutum anan, nan sai ka zabi network, wani network ya turo ma a nan zaka duba. Idan TRC20 ne sai ka danna TRC20, saboda duk wanda zai turo ma address zai turo ma kuma da wannan din network din da zaka sa mai.
so duk network din da ya turo ma gashi nan dai zai turo ma da wallet address da network. In wannan ne gashi nan za su caje ka $2. In kuma wannan ne BNB gashi nan za su caje ka $0.1 as AP. In Ethereum ne za su caje ka $4 as AP. In Polygon ne za su caje ka $0.1 as AP. Gashi nan dai network ne kala kala, duk wanda mutum ya turo ma sai ka zo ka zaba, sai ka sa wallet address, sai ka zabi network din da zaka tura. Misali ya turo min network din BNB ne, sai in zabi BNB ana. Bayan na yi posting sai in zabi network din BNB. Nan kuma zaka sa dollar da kake so. In ita ma gaba ɗaya ne zaka danna max. Gashi nan za su nuna ma a nan wajen adadin fee din da za su dauka, sai ka withdraw, sai ka je ka sa code ka gama komai. Shikenan wanda suke da Binance.